Assalamu alaikum. Alaikum na kwana ya matanki. Lafiya kalau. Na ne studio wanda ana yin waka Hausa. Studio ne mai kyau nan ai. Mu ya zo zai yi waka ne. An sai wannan studio akwai can. Sosai ma. Waka zai yi. Kin san mu daga kudu ne muka dawo. Hassan ne muna yin waka. Hassan ne muna yin bala'i. Mun yi waka da Wizkid, mun yi waka da Davido, mun yi waka da Neri Mali. What? Shine muka sai bari tunda mun gama zaman celebrity a can bari mu dawarewa. Mun ji yadda Dogon Ja da Umar M Sharif da Nura Daminuwa tana yin waka. Muna so mu fi su waka. Yanzu za a maka sabon kiɗa kenan sai ka buga wakar. Akwai beat. Kaka har mu ba mu so mu yi amfani da naki ba. Da nasi ne zai yi amfani. To alhamdulillah. Computer naki tana da Bluetooth. Akwai Bluetooth. To ki gwale shi sai mu rubuta miki. Sai mu tura miki shi. Ya lalama. What? Kona waka ya yi daidai mama yabo. Ya ce amala bai bada kudi ba. Mama tunde bai sai. Yaka. Haka ake waka? Shine ka je Lagos kayi waye, kayi waka da Davido, kayi suna, kai celebrity ne a kudu. A haka ke waka? Bai gane haka ana yin waka ba. Wannan ba waka kake ba, ai ihu kake, kana magana kana ihu kace waka, rera waka ake yin waka zaka. Mu waka mu haka yana yi, haka ne yayi bala'i, haka ne ya zama celebrity a Lagos. Hakan? Haka ne. Kawai ba waka kake ba, magana kake kana ihu. Ka je in ka koyi waka sai ka dawo sai ka zo sai kai waka. Wani ya kashe mun studio, wani ya aiki na yayi a ce a ina ka kashe mun studio. Wannan waka bai yi ba. Mu haka ne muna son waka mu na ruwanki ba kudi ba ne ya biya. Sai ki ma mena kudin mu. To aji zai sake wani. Me kuma za ka yi? Zai sanja agoge wannan zai yi kasida ne yanzu. Kasida kuma? Kasida ba kin sai son bai yi ba shine zai yi kasida. Ka ga gare wannan ma kai kasida. In bai yi ba za ka tafi. Yabon manzala ne sai sallallahu alaihi wasallam zai yi. Ha? Mutum ya zo zai yi waka sai a rena misi hankali. Haka ne ana yi. Da fari zai sa suna Allah daga farko. Mamalakin mutane. A sa daga waka nan daga Lagos daga America ya tafi Germany ya tafi Ibadan ya tafi Sokoto. Kaga malam, ka haƙura idan ka je ka iya waka sai ka dawo. Na gaya ma ba waka kake ba. Ka je kan ka iya waka sai ka dawo. Na yi kashe mun studio. Kawai ba waka kake ba, ka je ka koyi waka ka dawo. DJ kin ga dalla mu bari ya fito miki kwartukur ya ga miki magana. Bakin siki ne kina mana. Haka ake wani. Okay, ya tuno wata ka hanga mun zo arewa ana tsoro ya fi ya Dogon Ja ya waka. Ya fi Alinu ya waka. What? To sina ana mana bakin siki. Shine zai ki zo ki kase mana waka. Hakan ne ya ke maka bakin ciki. Mana. Aje mun office. Bai zai aje ba. Saboda me to? Saboda sai yayi wakan sai ana. Ba za ka yi waka haka ba. Ka ajiye mun office idan ka je ka iya waka sai ka dawo. Sai mu waka. Kaga tabbacin ma baka san ake waka. Bakin siki ne mun gane. Nan ake ajiyewa. Bakin siki ne mun gane. Je ka in ka koyi waka ka dawo. Sai mu waka. Ya fasa kwamfi. Ke ki saya ma. Taka a goge wannan bidiyo. What? Kar kuma olon mun tafi kin sai da ma wata waka kin sai da mana basira. Olon sai ya sa anten hannan na da kida kayan studio nan. Wannan wani ya je ka kashe mun studio ai. Aka ji na wannan aiki a wani waje sai a ce ka je ka koyi malam je ka. Za ki je ki sai da wakan si ki sai da kudi ki karbi kudi ya ji waka sai a wani wuri olon sai ya kase ki. Sai kusikin ki ya fese. Ka zo ya sai ramar waka. Ka iya waka ba ka cika mutane kunne kawai ka ce wai. Wallahi ya sai da si masi waka. Allah sai ya kase ki ba.